Assalamu alaikum. Ya za ka rabu da damuwarka a cikin matakai guda uku kacal? Zan yi maka wayannan bayanin amma gabanin haka ga zancen da nake son na yi maka. Babu wanda zai tashi a rayuwarsa bai taba haduwa da damuwa ba. Bai yiwuwa a ce mun yi rayuwa ba mu samu abin da ya kona mana zuciya ba. Bai yiwuwa a ce mun yi rayuwa ba mu samu abin da ya rikita mu ba, abin da ya hargitsa mana lissafi, abin da ya bari mun rasa abin da ke mana dade a rayuwa. Imma mu jefa kanmu a cikin damuwa ko haukar mutane su sanya mu a cikin damuwa. Idan mun samu kanmu cikin matsala ga tambayar da muke yi wa kawunanmu, yaya zan guji wannan matsalar? Yaya zan manta da wannan damuwa? Wannan ciwon da nake ji zuciyata, ya zan ya daina jinta? Sakamakon haka, mutane da yawa suna neman hanyoyi mabambanta yanda za su yi su guje da ciwon da suke ji. Amma matsalar da ake fuskanta, mutane da yawa suna rabuwa da wuta ne su sanya kafansu a cikin ruwan zafi. Wani lokacin mutane za su nemi mafita, amma sai su sa kansu a cikin matsalar da sun fi matsalolin ma da suke gujewa. Ya ake yin haka? Mutum na son ya manta da damuwarsa. Ya zan yi? Bari na je na sha giya. Bari na je na soma ta'amuli da miyagun kwayoyi. Mutane da yawan da suka samu kansu a cikin lalacewar rayuwa, sa'an nan kuma da gurbacewan kiwon lafiyarsu ta hanyar ta'amuli da miyagun kwayoyi. Yawancin mutane sun nemi su guje da damuwar da suka samu kansu a ciki ne. Wannan ba zance na bane, zance ne da bincike da likitanci sun tabbatar cewa mutane da yawa suna jefa kansu a cikin waɗannan halayyar ne sakamakon yunkurin da suka yi wurin neman su manta da damuwarsu, wurin neman su guzar da abin da suke ji na kuna a cikin zuciya. Mutane ba sa sanin wani hanya zan bi na daina jin ciwon da nake ji. Wasun ba sa amfani da miyagun kwayoyi, amma za su dauki ciwo su ya zamto musu mahangar rayuwa. Duk wani abin da za su gani a rayuwa suna aunawa ne da ciwo su. Ba sa ganin rayuwa da haskenta, suna ganin rayuwa ne ta ido ɗaya wanda ciwo su ke sa suke ganin rayuwar haka. Suna ganin cewa kowa mugu ne sabida an taba musu mugunta. Suna ganin cewa kowa zai neme su da sharri ne sabida an yi musu sharri. Kaga sun zamto masu ido ɗaya wanda da shi suke gudu a rayuwa. Suna ganin kamar cewa wannan kurum shi zai sa su yi escaping daga ciwon da aka samu su. Akwai tambayin da wata ta yi min ba da dadewa ba, ta ce na samu break up mai zafi, ina son shi har wa yau, ya zan yin manta da shi? Ba lallai ne ki manta da shi ba, sabinda abin da zuciya ya kamu da shi akwai wahalar mantawa. Ya kenan za ka yi? Kana neman ka takaita tasirin wannan abin a rayuwarka ne. Ya za a yi wannan abin bai da mugun tasiri a rayuwarka? Wannan shi ne. Ya za ka yi ka rage tasirin abin da ke damunka kuwa? Matakai guda uku. Mataki na farko, ka takaita damuwarka. So tari idan abu ya faru da mu, abin da ni da kai da kowa yawancin mutane muke yi shine sai mu dinga rayawa zuciyarmu abubuwa mabambanta. Mutane ba su iya takaita matsala a guri ɗaya ba. Ga matsalar, amma zuciyarsu ta kai su nan cewa matsalar ga manufarta gabanin mu hakkara. Mun bar takaicacciyar matsala ta zamto gaba ɗaya kamar duniya matsaloli ne gaba ɗaya. Muna girmama matsalolinmu wani lokacin har su fi inda dama suke. Kuma duk lokacin da mutum bai iya ya takaita matsalarsa ba, to matsalar za ta yi girma har shi kansa ya zamto ƙanƙanin mutum gaban matsalarsa. Kuma idan ka zamto ƙaramin mutum gaban matsalarka, babu yanda za a yi sai matsalarka ta hadiye ka. Amma da ce mutum zai iya samun jajircewa, ya samu zuciyar da zai iya guzar da duk wasu abubuwan da ba su ne matsalar ba, ya takaita matsalar, in ya so sai ya san ga abin da nake huskanta. To ka gan ya iya ya lauye ta kenan. Wannan mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, ka kankanta matsalar. Ka bar ta zamto maka karama. Ka fahimtar da kanka cewa wannan matsalar karama ce. Ya za ka yi kai haka? Kana yin haka ne ta hanyar neman babban abin da ya fi matsalarka. Akwai lokacin da idan mun hau jirgin sama musamman, idan kana yin sama ko sai ka gan gidaje inda kake rayuwa, abubuwan da suke yi maka girma a ido, da ka hau wannan tsararin samaniya sai ka gan sun suma suna zamtowa ƙanana. Haka lamarin yake. Kowace matsala tana da abin da ta fi ta girma. Kowane damuwa yana da abin da ya fi shi girma. Kagan da mutum zai iya ya hangi babban abu, matsalarsa za ta zamto masa ƙarama, sabida bai yiwuwa a ce matsalarka ita ce matsalar da ta fi kowane abu girma a rayuwa. Bai yiwuwa a ce damuwarka ta fi dukkanin wani abin duniya girma. Tabbas ba a rasa abin da sun fi damuwarka girma ba. Ba a rasa wani alfarmar da Allah ya maka wanda ka tuna da shi za ka gan kama yi murmushi ma har matsalarka ta zamto abin dariya gabanka ba. Ba a rasa wani babban kalubale ko wani babban abin da mutum ke hange a rayuwa wanda da ya hango ta sai ya bar damuwan da yake ciki a yau ya zamto masa wani abin da ba a damuwa a ciki.
Akwai lokacin da muke samun kanmu cikin matsalan da muna shan wuya, amma da mun tuna abin da ya sa muke shan wuya, sai mu gano cewa wannan abin yana da girma, shi ya sa muke shan wuya yau, sai wahalan da muke sha ya zamto kankani ba komai ba a lokacin da muke shan wahala. Shi ya sa ka gan wani lokacin mutum yana shan wahala, zai zub da hawaye, sai ya tuna da abin da ya sa yake shan wahala, ya tuna da irin abin da zai samu nan gaba wanda sun fi wahalarsa girma, sai ya share wa kansa hawaye, sai ka gan damuwarsa da ciwon da yake ji a halin yau, sai ka gan yayi ƙarami a huskarsa. Da mutum zai samu irin ikon da zai dinga hangen manyan abubuwan da ke damunsa, za su zamto ƙanana a gabansa, sabida ya hango babban abu, sai ya bar damuwar shi na yau, sai ya zamto karami. Me yasa kake gan muke iya jure wani damuwa yau? Sabida muna da babban manufa wanda muke son mu cimma nan ga zuwa gobe. Me yasa ka gan mutane ba su damu da irin wahalan da za su sha wurin bauta ba? Sabida sun san akwai babban rabo idan Allah ya yarda da su kiyama. Me yasa ka gan sahabbai sun kashe kawunansu, sun jefa kansu a cikin fagen yaki, suna kuwa suna yaki, sabida sun san bayan yakin akwai babban rabo wanda aka yi musu tanadi. Hango babban abu na iya sa wahalarka na yau ya zamto maka kankani. Ta haka mataki na biyu, mutum ya iya hango babban abu in ya so ya iya ya kankantar da matsalarsa. Ga zancen da nake son na yi, so tari idan an samu cece kuce, an samu rashin fahimta tsakanin masoya guda biyu, abin da ke faruwa shine, shi namijin sai ya dauki kamar an mai babban laifi duk duniya, ita macen sai ta dauki gaba daya an mata babban laifi gaba daya. Babu wanda ke tunanin wani abu ya fi muhimmanci a wannan lokacin. A wannan lokacin kowa na tunanin shi damuwar da ke zuciyarsa ne. Wannan tana tunanin damuwar da aka sa mata a zuciya, shi ko yana tunanin damuwar da aka sa masa a zuciya. Amma yana da wahala a samu su biyun. An yi tunani wani abu ya fi damuwanmu girma a wannan lokaci, wanda shi ne zaman lafiya da auren da muka yi. Ya fi damuwanka, ya fi damuwarki. Ta haka ya iya taimakawa mutane su iya su ajiye damuwarsu idan sun iya sun hangi wani abu ya fi damuwa na girma. Da mutum ya gan wannan abin, gaba dai sai ya ga damuwarsa ta zamto masa ba wata damuwa ba, za ta zamto wanda ba ta da tasiri a wannan lokacin. Mataki na biyu kenan, ka nemi abin da ya fi damuwarka girma, sai ya raina maka damuwa a lokacin, ya so sai ya rage tasirin damuwarka. Mataki na uku, ka shagala. Babu abin da ke bar mutum ya nuta a cikin damuwarsa, irin mutum ya samu yana cikin damuwa kuma sai ka gan baya son yana alaka da mutane, baya son ya shagala da wani abu, baya son ya sanya kanshi a cikin komar. Shi ne yana son mutane a zo a rinka yi mai jaje. Ka shagala. Idan ka shagala da wasu abubuwar, lokacin system ɗinka zai yi adapting da wasu abubuwan daban. Hankalinka ba zai nuta kan damuwarka ba. Wannan practically yanda Allah ya saranta hankalin mutum kenan. Ka shagala da rayuwarka, an yi maka ba daidai ba, an taba zuciyarka, an ce amananka kila an rabu da kai, kila an karya zuciyarka, amma ka shagala da rayuwarka. Sabida kaga kamar yadda na faɗa farko, rayuwarka ta fi ƙaryar zuciyarka girma. Wani lokacin ko ana iya a ƙarya zuciyarmu, amma sai mu dauki wannan mu ƙarya rayuwarmu gaba daya. Ba lallai ne ƙaryar zuciya ta zamto ƙaryar rayuwa ba. Idan mutum zai iya fahimtar cewa akwai abubuwa da yawan da zai iya shagala da shi a rayuwarsa, wannan abubuwar sun iya su janye hankalinsa daga barin damuwar da yake ciki. Lalle za ka samu matsala idan ka dinga hajiye kanka a wuri daya a duk lokacin da ka samu matsala. Kamar ka ba matsalar ka dama kai ne ta dinga cin zuciyarka, sannan a hankali sai ka rasa hankalinka. Amma akwai rayuwa da yawa a gabanka wanda za ka iya shagala da su. Idan ka shagala da rayuwarka, za ka ba kanka dama wurin rage tasirin damuwarka. Ta haka ka shagala da rayuwarka. An yi maka ba daidai ba, ka kakkabe, ka shagala da rayuwarka. An ƙarya zuciyarka, ka kakkabe, ka shagala da rayuwarka. An sa ka cikin damuwa, an bari ka rasa mai ke maka dade a rayuwa, ka kakkabe, ka shagala da rayuwarka. Sabida lokaci ne kankani aka doke aka dame ka da shi, amma akwai rayuwa da yawa a gabanka idan Allah ya baka nisan kwana. Ka shagala da wannan. Duk mutumin da ya shagala da rayuwarsa yana da wahala abu daya ya ƙarya masa rayuwa. Bai yiwuwa a ce mutum ka yi rayuwa 30,
amma mutum ya doki wata 3 ya karya maka rayuwa gaba daya, ya ci ka yaki. Lalle ya kamata mutum ya ringa yana shagala da rayuwarsa, sabida mai shagala da rayuwarsa shi ke yi wa mutane amfani, shi ke iya kai labari, shi ke iya gusar da damuwar da ke cikin zuciyarsa lokaci da yawa. Ta haka mataki na 3, ka shagala da rayuwarka, kuma idan ka nema Allah zai baka. Waɗannan mataki guda 3 kenan. Baka bukatar ka yi ta'amuli da miyagun kwayoyi. Matsalar da ake samu wurin mutane shine mutane na son gaggawa, mutane na son su manta. Ba lalle ne ka manta da wasu abubuwan ba. Kuma ka san me? Wasu abubuwan baka bukatar ka manta da su. Kana bukatar kurum ka rage tasirinsu ne a rayuwarka. Idan kai haka, ka ci babban nasara. Sabida mutane da yawa da sun je neman su manta da masoyansu, sai su sanya kansu a cikin kiyayyen masoyansu. Ba lallai ne ka ki masoyinka sabida kun rabu ba, amma za ka iya rage tasirin soyayyar a zuciyarka. Ta sadda ba lallai sai ka zamto makiyin mutane sannan ya zamto ka yi gaba a rayuwa ba. Mutane da yawa wani lokacin idan sun nemi su yi gaba a rayuwa suna ganin sai sun ƙi wasu mutanen sannan su yi gaba a rayuwa. Kada ka bari kiyayya ya zamto shine abin da zai yi movin maka rayuwa. Kada ka bari tsananin kiyayyan wasu su ne abin da za su baka kwarin gwiwa wurin tafiya a rayuwa. Ka zamto mutum mai inci wanda za ka iya ka zabi ci gaban rayuwa ba tare da kaki mutane ba. Wannan matakai guda 3 ne wanda tabbas ba za su yi failing ɗinka ba idan har ka yi su tsakani da Allah, kuma Allah sai ya taimaka maka. Allah zai rage tasirin damuwanka a rayuwarka yanda za ka yi ka yi rayuwa cikin nishadi ta kwanciyar hankali. Amma damuwa fa sai sun zo, kuma duk lokacin da suka zo sai mun magance su. Ta'amuli da miyagun kwayoyi ba hanya ba ce. Ka dauki damuwarka a matsayin ma'aunin rayuwa, mahangar da za ka dinga auna kowa a rayuwa. Ba salon rayuwa ba ce. Ka dauki tsoron da ka ji a rayuwa ya zamto kana gudanar da rayuwarka a background din tsoro. Ba salon rayuwa ba ne. Ka dauki abin da aka yi maka a matsayin mizani wanda za ka dinga auna kowa a cikin duniya. Ba salon rayuwa ba ne. Mutum mai inci shi ke iya sanin yanda zai gudanar da abu bayan abubuwa sun faru da shi. Damuwa ya zo ya wuce. Babban matsalar idan damuwar ta wuce ya ta barka. Shin ta barka mutumin kirki ko shin ta lalata maka mutuntakanka? Wannan ita ce babban abin tambaya. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu iya, kuma Allah ya sa mu samu kwanciyar hankali in ya so mu samu rayuwa ingantacce. Salamu alaikum.